Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin littafin asalin taurari. Karatu na 5. A karatunmu na baya mun tsaya ne a inda babban sarki Suhail Duhuwa ya yi wani taku. Wani hamshakin taku wanda hatta su kansu taurari sai da suka girgiza. A cewar masana, wancan takun taurari ma kansu ba su yarda aka yi shi ba. To sai dai an gano wasu taurari masu wutsiya guda biyu sun shige jikin sarki Yamawazul Ukuzi a yayin wancan takon. Kuma dai tabbas cewar an gano ɗaya daga cikinsu su biyu. Masana sun tabbatar da cewa wannan tauraruwa ita ce Jadi. To amma dai tabbas an kasa gane ɗayar tauraruwar. Wannan dalilin ne ya sa sarki Suhail ya yi murmushi sannan ya ce, Jadi Rami, barka da zuwa. Kana ya kalli takobinsa wacce ko zare ta bai yi ba, sannan ya ce, ku taho mu gama. Nan fa kaho irin na rago ya fito wa sarki Yamawazu a kafaɗunsa dama da hagu, sannan wani rami mai tsananin duhu ya bayyana a tsakiyar cikinsa, wanda babu komai a ciki kuma babu alamar ramin ya bulla ta baya. A lokacin ne da za ka lura cewa mashinsa ya ƙara kauri, sannan kuma a can ƙarshen mashin ya sake fitar da wasu kawuna masu tsini guda biyu. Babban sarki Yamawazu ya yunkuro, shi ma sarki Suhail ya yunkuro. Idan muka koma ɓangaren babban shehu kuwa, wannan ɗalibin ne ya kalli sama sannan ya ce, ya shehu, taurarin sun ɓace, kuma dai na ga yanzu suka bayyana. Sai babban shehun ya ce, tabbas cewar yau kuma yanzu manyan halittu da taurari sun yi haɗuwa irin wacce ke gaban taurari. Haɗuwa ce irin wacce ke a gaban taurari. Tabbas wannan haɗuwa an yi ta, kuma babu makawa hakan zancen yake. Tabbas wannan haɗuwa ta gabata a ilimi na taurari, kuma su ɗin kansu taurarin sun shaida haka. Tabbas lokaci ya san da cewa an haɗu, babu wasa a lamarin. To amma abin ya wuce sanin shi kanshi lokacin. Ɗalibin ya kalli shehu ya ce, shehu wai da gaske lokaci ma abin ya wuce saninsa? Shehu ya ce, kwarai kuwa, wannan haɗuwa da al'amari ya wuce sanin lokaci kansa da kuma abin da zai iya ɗauka. Lallai tabbas ya gabata a cikin tarihi da littattafai na magabata cewa a duk lokacin da manya-manyan halittu waɗanda suke a sama, waɗanda suka buwaya suke ƙoƙarin yaƙar juna, to fa lallai lokaci kansa ba lallai ne ya iya sanin abubuwa da suke faruwa ba, balle ma ya iya ɗauka. Ka sani cewa akwai bambanci tsakanin lokaci da ƙaddara, duhu da kuma haske. Wannan ce ne tabbacin cewar duniya ta tsaya, babu wani iko wanda yake ya kai. Hatta su kansu taurarin da ke a sama baki ɗaya sun ɓace. Kaɗai sabbin taurarin nan guda 3 su ne suka yi ragowa a lokacin. A lokacin tabbas da a ce za ka yi duba zuwa ga sararin samaniya, tabbas ba za ka ga wani abu ba, wasu taurari. Babu rana, babu wata, sannan kuma babu duhu, babu haske. To amma idanu suna iya gani ƙar, sannan kuma komai yana aiki ƙar. Kawai dai an tabbatar da cewa hatta duniyar zahiri da baɗini babu wani abu da yake motsi. Tabbas cewar halittu guda 4 ne kaɗai suke iya motsi a wannan lokacin. Daga wannan shehun sai ɗalibansa guda 3 kawai sai aka gano hawaye a idanun wannan shehu a karo na farko tun farkon halittarsa. Domin dai an ce shi wannan shehun ba fa a san yarintarsa ba. Kaɗai waɗanda ke
waɗanda ake tunanin cewa za su iya kaiwa su san wasu al'amura na shi shehun su ne shugabanni 10 waɗanda aka sani, kuma su ma ɗin ana tunanin cewa bai fi kaso 1 zuwa 5 suka sani ba na daga cikin halaye da tarihin babban shehu. Kai har ma wasu suna ganin abin da shehun malamin ya taka ya wuce sanin bani Adama, sakamakon lallai shi ɗin ya ƙi faɗuwa a gaban jan teku. Shehun ya kalli ɗaliban cikin alhini kamar wanda aka yi masa mutuwa ya ce, "Tabbas na rasa wani jigo a gwagwarmayar da na yi a rayuwata, kuma dai tabbas ba zai dawo ba. Kawai dai abin da na sani shine tun da irin Suhail ta ɓace, tabbas kuwa babu makawa Adduhuwa ma ta ɓace kenan har abada, kuma ma babu alamun cewa za ta dawo. Sannan wannan ɗin ba wai abu ne mai yiwuwa ba ne, saboda katsalandan da aka yi a cikin al'amuran taurarin asali." Sai shehun ya kalli ɗaya daga cikin almajiransa wanda yake saurayi ne kimanin shekaru 25 zuwa 30, wanda ya yi tambaya a kan shin dama ita ma duhuwa tauraruwa ce? Sannan shehun ya ce, "Yamani, ka yi tambaya dangane da ita duhuwa. Tabbas asalinta tauraruwa ce, amma kafin ta samu, wannan ne dalilin da ya sa nake tunanin za a iya samun wata duhuwar. To amma fa lamari ne mai matuƙar wahala, saboda zai ɗauke mu shekaru miliyan kafin ta haɗu. Kaga zai fi kyau kawai mu ƙaddara cewa babu ita. Yanzu kuma ba za a same ta ba kasa da shekara 500,000. Ko da a ce taurarin asali ne suke haɗa kai da kansu." Da faɗin wannan shehun ya yi shiru. Haka dai kwana ɗaya ta zo ta wuce, duniya tana tsaye. Kwana 2 ta wuce, duniya fa tana tsaye. To amma da aka samu kimanin kwana 3 sai komai ya dawo daidai. Kuma ma a can yankin Okeaniya, sashen da manyan taurari suke ta faman aiki, ana ta ƙoƙarin cewa sai an gano wai shin da gaske ne cewar wannan halitta ta Sarki Suhail ta mutu, ko kuma dai yana raye, ko kuma wani lissafi ne na daban. A can sararin samaniya inda babu komai face wata fada wadda aka fi sani da fadar girma. Fada ce ta babban sarki Yamuwazu. Cikin fadar da akwai wata kujera irin ta manyan sarakuna. To amma zaune sarkin yake akan iska, babu alamun cewa zai faɗi. Ya tankwashe kafafu kamar wanda ya shiga halwar kambun baka. Shi dai kambun baka al'amari ne mai girma a wannan zamanin. Halittu suna iya amfani da shi domin kai hari kan ruhi ko kuma kurwa. Amma sai zamani ya canja, lamari ya sa ake iya mai da shi fasahohi wurin kai hare-hare, kariya da kuma taimakon kai. Hakan ne ya sa mutane da dama suka ba wa wannan kambun baka muhimmanci sosai a wannan zamani. Kambun baka abu ne wanda ake yin halwarsa ta hanyoyi daban-daban, amma dai hanyar da gama garin mutane suke bi ita ce suna amfani da abinci da ake ci na yau da kullum, kamar da yadda yake a ɗabi'a na mutane, kowa da akwai abincin da ya fi so. To haka zalika kowane abinci akwai fannin da ya fi taimakawa gurin ɗagawa da ƙara ƙarfin kambun baka. Tun da dai kowane mutum yana da ginshiƙinsa guda 3 a wannan duniya.
kuma kowane ginshiki akwai inda yake taimakawa. Na ɗaya, akwai ginshikin ɓarin dama. Ginshikin ɓarin dama shine yake taimakawa ruhi da kuma kurwa, fanni na mafarki, gizo-gizo, tunani, ƙwaƙwalwa da sauransu. Na biyu, akwai ginshikin tsakiya. Ginshikin tsakiya shi ɗin yana kula da ƙaddarar mutum ne. Sanadiyyar shi ginshikin yana a tare da tauraruwar mutum ne kuma yana saitin zuciyar ma'abocin kambun baka. Kai hasali ma duk wani lamari da yake muƙaddari ne ya kasance haɗe yake da tauraruwar mutum. Ginshiki na ɓarin hagu kuwa, ginshiki na ɓarin hagu ya ta'allaka ne da samuwa ta gangar jiki da kuma sassan jiki. Shi yasa aka rawaito cewa idan mutum ya zo mutuwa to ginshikinsa na ɓangaren dama ne yake fara ɓacewa domin tabbatar da rashin wanzuwar ruhi a jikin mutum. To amma wannan ɗin ya danganta da mataki da kuma ƙwarewa da mutum ya kai. Ruwayoyi da dama sun zo kan kalar abincin da yake taimakawa wurin ƙarawa da kuma ɗaga darajar kambun baka. Misali, akwai kalar abincin da yanayinsa da matakinsa kawai ya kasance ya fi sabawa da ginshiki ɓangare na hagu ko kuma ɓangare na dama, amma dai babu abinci da yake sabawa da ginshikin tsakiya domin shi ɗin ginshikin tsakiya shi ɗin ya kasance abu ne wanda ba a iya amfani da shi. Kawai dai yana jikin mutum don tabbatar da aikinsa na samar da ƙaddarori da kuma tabbatar da su. Amma a zahirin gaskiya abin da mutanen wannan lokaci suka sani shine abincin yau da kullum irin su shinkafa, masara, dawa, gero, alkama, wake da kuma dangin hatsi su ne ke sawa mutum ya karfafa ginshikinsa na ɓarin hagu. Amma dangin abinci wanda yake nama ne na abu mai rai wanda yankawa ake a ci yana tallafawa ginshiki wanda yake a ɓarin dama. Amma duk da sanin cewa ba kowane irin nama mai rai ba ne sanadiyyar cewa waɗansu dabbobin da ake yankawa suna amfani da kambun baka. Misali, kurayen jeji. Waɗannan su ne dabbobi masu tsananin ƙarfin kambun baka musamman idan aka zo gina ginshikin da yake ɓarin dama. Amma cewa kayan itatuwa irin su mangoro, lemu, gwanda da sauransu suna wanke ginshiƙai kuma suna sa nutsuwa. To amma sai dai a ɓangaren wannan babban sarki abun fa ba haka yake ba. Wannan babban sarki a wannan lokaci wata takarda ce a hannunsa wadda kana ganinta za ka gane cewa ba fa gama garin takarda ba ce. Tabbas wannan takarda ita ce wacce babban sarki Suhailu Duhuwa ya ba shi ita a matsayin ƙarin ilimi kyauta, wadda take ɗauke da sunayen manya-manyan taurari waɗanda suka bayyana a sama yayin fafatawarsu. Takardar ɗauke take da sunaye guda 10 kamar haka: Suhail, Sauru, Raqis, Gaus, Jauza, Orion, Saratan, Shi'ira, Mizan, Ayyuki. Babban sarkin ya sake maimaita sunayen 3 na ƙarshe sannan ya ce, "Dan me za a ce waɗannan taurarin sun ɓuya wa idona?" Domin shi sarkin ya san cewa babu yadda za a yi a ce wai duk tsawon shekarun nan bai san su ba. Ina ba zai yiwu ba. Ɓacewa sarki Yamuwazu ya yi bai bayyana a ko'ina ba sai kan doron duniya. Ya ɗibi ƙasar gurin da kuma iskar gurin da suka fafata shi da sarki Suhail ya zuba ta a wata ƙasar, a wata farar kwalba ta ruhi wanda kana gani ta wuce mataki na 50. Har ya tashi zai koma fadarsa sai ya yi gamu da wata halitta
Halittar ta shagala tana ta faman saukowa. Sai dai a lokacin ne babban sarki Yamuwazu ya ji wani sabon iko wanda bai saba ji ba, yana tasowa daga taurari. Ikon yana tasowa ne daga taurarin su kansu. Taurarin sun kasance suna ba wa babban sarki Yamuwazu gargaɗi akan cewa ya matsa, in ba haka ba kuwa to tabbas zai hallaka. Mu haɗu a karatu na gaba.